saboda the way da nake dressing yadda nake ganin dressing din shi in fact kawai role model ina ne shi da yawa da yadda yake tafiya da yadda yake magana komai nasa da yadda yake tafiyar da tsarin rayuwarsa haka ni ma nake tafiyar da nawa gaskiya saboda yadda nake ne naku Mubarak Fresh Boy nazo ni wajenka ne na ziyarce ka saboda mutane suna cewa dambu kofi kuma koya an aka ganka ma za a yi zaton dambun ne gaskiya ne amma me ja kuke wannan kaman dan uwanka ne ko wanka ne shi dambun to assalamu alaikum wa alaikum salam ni dai sunana Muhammad Haruna inkiya Sikido kuma masoyin dambu ne ni kawai dai ba dai dan uwa na jini bane amma dan uwa ne na ta hada mu ta yare ta hada mu ta zamantakewa sannan kuma ina ɗaya daga cikin wato yaransa sannan kuma soyayyar shi ne dai zunzurutu ta kawo nake da irin wannan kama da shi gaskiya saboda the way da nake dressing yadda nake ganin dressing din shi in fact kawai role model ina ne shi da yawa da yadda yake tafiya da yadda yake magana komai nasa da yadda yake tafiyar da tsarin rayuwarsa haka ni ma nake tafiyar da nawa gaskiya saboda yadda nake kaunar shi nake kuma san shi amma yanzu kai da kuke kama da shi shin ka taba kallon sa a zahiri na taba ganin shi gaskiya sai dai kawai mu gana one in one ne kuma ba mu taba yi ba amma dai sakamakon ina kaunar shi ina san shi to dole ni duk inda ya zo nakan kai kaina ko da ba tare da na je na gabatar da kaina ba nakan je in gan shi kawai in ji daɗi sai in tafi kawai amma da ake ce ma dambu kofi yanzu wani kalan daɗi ka ji kuma da ya zama mai sunan an ce mutumin kirki ne amma za ka iya faɗa mana alkhairansa gaskiya ina jin daɗi sosai kuma mutum ne wanda duk wanda ya rayu a Yobe in fact ba ma zombi ba ko Fatiskum duk wanda ya rayu a Yobe ya san alkhairinsa Yobe fa gaba ɗaya kace fa Yobe in general Yobe ba inda alkhairinsa bai je ba because ai ya rike commissioner of finance na Yobe state dika therefore a lokacin da yake commissioner of finance na Yobe state babu wani alkhairi babu wani inda hannun alkhairin shi bai kai ba ka gane sannan kuma abu na biyu shine lokacin da ya zo yana senator ka gane so senator ne wanda ba wai irin kurman senator wanda ya je zauna yake dumama seat ba senator ne wanda duk wanda yake Najeriya sai da ya san irin gudunmuwa da ya ba ma Najeriya sannan Yobe sannan zone ɗinsa ka gane yauwa don hakan nan gaskiyar magana dambu in fact abu ne mutum ne wanda ya kamata a ce mutane sun yi koyi da shi sannan mutum ne wanda ya kamata a ce matasa sun dawo da hankalinsu kan shi wajen ya za mu yi mu ƙara mai da shi wakilci to amma yanzu ka faɗa mana aikin da ya guda uku kai a jihar Yobe ka ce Yobe gaba ɗaya aiki uku kawai za ka kawo mana to dambu dai na ɗaya daga cikin mutumin da ya fara wayar da kan mutane 'yan siyasa wajen ma fara aiki a zonal because a lokacin dambu ne aka fara samun irin project irin wanda talaka zai amfana da shi because dambu shi fara mana kwalta a garin nan a sanatoci kwalta yanzu kamar kwalta wani waje kwalta kenan abu uku zaka lissafa mana kwaltan lamba sabo daya dambu ne kwaltan ta dauko daga NPN ta je ta yi linkin da tsohuwar kwata ta dauka daga tsohuwar kwata ta tafi masallacin mai dirmi dambu ne aikinsa yawwa sannan ICT ya kawo mana ICT sannan akwai kwalta na wancan gadan talakawa wannan duka dambu ne yayi yanzu dai ya aiki har guda uku kenan wanda ka kawo mana bando inda ma bamu sani ba yau waɗannan iyaka waɗanda at least ne in dan na ce ka kawo maka wasu abubuwan ai da yawa ka gane sannan irin wayar da kan mutane wajen irin empowerment dambu shi fara empowerment ko gwamnati ne ba ta fara empowerment ba sai da dambu ya fara kai of course dambu ne fara empowerment yadda ya wayar da kan mutane mata da mutane da mata da sauransu da irin matasa ya fara ba su jari sana'a ya zo akwai ko a sama saman nan akwai cash abinan da ya dinga daukan kuɗi 500,000 wai ana ba matasa suna sana'a da shi wannan dambu ne duka ya fara ka gane so abubuwan suna da yawa nace ba lokaci nace zan kawo maka amma dai duk wani yawa da su yawa do irin zamu dai sake haduwa a wani karan gaba ba da conference ka sa ko ina kokarin tafiya so ina kan tafiya ne so insha Allah a karo na gaba zan kawo maka alkhairansa because idan ka duba a layin addini ma masallatai nawa dambu ya gina islamiyoyi nawa dambu ya gina sannan babu wani dan siyasa da ya kama mata da maza wanda suka gagara aurar da kansu ya aurar da su sai dambu tun da kuma har yanzu ba wanda ya sake yi wanda ya kamata wannan a yi dinga koyi da shi ne
a ajiye adawa kawai. In ya kawo mutum ya kawo abu mai kyau a faɗa kuma a yi abu ne mai kyau, ka gane ai. So waɗannan kenan. So idan muka haɗa karo na gaba kuma sakamakon yanzu ka samu ni ina kan tafiya, so time ma dan kure min, so insha Allah will continue, zan ci gaba da dora maka daga inda ya tsaya. Ba da mu, mun gode. Nagode Malam Mubarak.